da almukutar muna yabo gunka ne sidi kana gaban mu muna bayan ka wuta ba ta ci mu ba ya ahadin gwani jalla sarki mai iko gabayinsa ne na bidin agaji alwali dan nima kwabawan ka ne kai man agaji dan sabida rasulillahi manzon ka ne sasan wanda du yayi riko da rasulu ba zai wulakanta ba salawatu rabbul arshi alaman ja'ana bil huda wanda ya murkushe zalunci adalci bayan shimfuna mun gode da ceton da kai wa halittu sirrin nurul huda dan samuwar ka bada ta rabu ba za shi dube mu ba ni ko dubun gaisuwa ga mumiddil kaunin kutubul wara a tijani jigon waliyai jikan sayyadar bushira na jaddada godiya nan ga gausi burhama shugaban shu'ara abinda kake yi mun ko cikin kabari ba za ni mance ka ba Maulana Aliyul Harazimi baban Madina gaida kai billahi lazi duniyan na zaki banda tamkar ya kai gaisuwa da neman iri a gaban kashe guna gas da kai karan madadin yabo har ya zamto na ci gaba mai shabin gaba Mustapha zan kalaci gidanki a yau ga Hassan gai da Husaini tagwaye masu zaci a kyau na nemi kimin iso gun ma'aiki darajoji ya ba ni na hau na kula babu mai saduwa da ma'aiki ba da yardar ki ba Salamu alaika tajil arusi Ahmad garkuwar muminai Salamu alaika fahaman mufakamin ahe taskar ma'adanai ba dan kai ba da mun shiga uku mun ga ta kai tsawon zamanai wannan arziki ya yalwata ba wanda bai wadace shi ba ita ka dai ruwa ilhamdi yau ta kace koda a gurin magagin mu annabi ka isa sai bayar da kace sannan a lafiya ya mai mikar da wanda ya karkace na rasa yarda ma zan yabe kama aiki na tabbatar na yaba haramun ne wuta ta ci wanda yake son shugaban talikai don haka shugaba na karo kanin Allah ya banne da kai ko ya za a kauraya a kauro ni da yin kasance da kai don hakurin juriyar jalala har abada ban barka ba bai yiwuwa samu ma'aiki babu kalubale wani sa'in a jarrabi imanin ka da cutuka dunkule wani sa'in a matsayin ka kaji shi a tsananin takure ba hutu ga mai neman ka matukar bai same ka ba
kayewar da ta yi a kai annabi dan Anas bin Maliki na bi saduwa ne da kai a wannan rayuwa kan koma nan ga ubangijin talikai mafi tausan halitta ji kaina idan ga ganin ka ya shugaba gaban mu muna bayan ka Muhammadul Mujtaba ta yafa a ce wuta za ta ci mu ga ka kai tsaye a gaba ma'aiki garkuwar mu'minai duk na tare da kai ba zai konu ba ko ranar hisabi na tabbata ba za mu gigita ba lafiya sirrin hayyul kayyum da ke mustawa ga mai mujizar kwance kai mai sanya mala'iku imuwa komai daga kai ne zuwa kai Ahmadu rakibul kasuwa mutar samu mai babudin bankin Allah ba mu ya shugaba ginshiki al'arshi sai da kai ya tsayu hatta kasa ma ma'aiki akan sirrin ka ta ajiyu ni duba zuwa sama da cikin sirrin ka ne ta tsayu hasken shiriya mai kawar da duhu haska mu da shugaba hitilar mallakul a'ala da kyawa uban kyawawa ajwadu anjala ashkala mai karfin da ba san da ba a gaba da shi da biyul guna ba karfin da zai tunkara ma'aiki bai kaskanta ba da a wata kafaɗa an yi ma mai harshe na kumfa ya kun mansur da kafaɗa an gama mujan mahura kibul kasuwa hadarin baiwa uban faduma kasuwa allazi wahidin ko dan kanzo ba ka yi ba annabi shugaban rundunonin Allah kai wakilinsa ne komai kai rabu ne domin tun asali baladinsa ne wanda ya bi kashi ya bi domin hamidu kai muradinsa ne saba maka ko saba masa ne wallahi ba zan shiru haka ba Assalamu ina ban kwana bayan dan dakata na roƙo ka karɓa rasulillah baitukan su zanto su ta ban sirrin kabuli cikin wakata inda du ta fita aiki kara shafe ambato na cikin kaya shugaba da almakutar muna yabo gunka ne kana gaban mu da bayan kauta ba ta ci ba